danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri. A kaina idon shi ya sauka sai na ji ya ce na zo, miƙewa na yi tsam in kiyaye min da na ɗauko jakata na biyo shi. Ɗaukar jakata ne na bi shi a baya. Su kuma sauran ya sa ki ya kulle su, a nan ya yi min nuni da na biyo shi cikin gidansa. Muka shiga inda na yi arba da wasu makama kan falo guda biyu, kan kujera ya nufa ya zauna tare da kirana, ni kuwa sai raɓa-raɓa nake saboda ban san me zai min ba. Ina ƙarasawa na ga wasu bindigogi guda biyu a gefen shi. Dakewa ne na ƙarasa inda yake, sai yake tambaya ta ina da kuɗi cikin wani gurɓataccen turancin shi, na ce masa a'a. Jawo ni yayi, ya shiga caje ni tare da cire min kayana ɗaya bayan ɗaya, ashe ba kuɗin yake nema ba, sai a lokacin na fahimci mummunar manufarsa a kaina. Lahaula ne ta nanatawa a cikin zuciyata da bakina, tare da duk wata addu'a da ta faɗo bakina. Allah da nake neman ɗaukinsa kuwa ya dube ni, domin bai ba shi nasarar cutar da ni ba. Haka ya maida ni cikin mutanen da ya ɗauko ni, ina shiga suka fara tambaya ta me ya faru. Domin su a zaton su abinci zai bada na kawo musu, na ce ni bai bani komai ba. Hausawa sun ce asirin ciki sai hanji, saboda haka abokina kaɗai na bawa labarin abin da ya faru. Sosai jikina ya sanyi domin na fara sarewa da mugun halin mutum. Kai in takaice muku dai sai da muka yi kwana 3 a wannan wajen, sannan aka karɓi lambar wanda zai karɓe mu, aka kira shi tare da shaida masa ya shirya karɓan mu, ya ce to tare da basu adireshin inda za su kai mu. A nan dai direba ya ɗora mu a taksi, yana tafiya yana naushin mu, ni abin har dariya ya bani, ina mamakin mugun hali irin na Larabawa. To a nan dai ya kawo mu wata unguwa mai suna Mansura, a nan Abba Tadan ya zo ya karɓe mu. An ɗan samu tangarɗa bai fito da kuɗi ba, gashi ba ko sisi a jikinmu, kuma ɗan tasi ya ce sai an bashi dinar 140 kafin ya sauke mu. Haka Abba ya koma gida ya aro kuɗi, sannan aka zube mun yi butu-butu da mu, alhamdulillahi tunda mun sauka lafiya bayan mun sha bakar wahala. Ɗakin da suke kwana ya sauke mu, su 3 ne a cikin ɗakin, Junaidu, Abba Tadan, sai Ibrahim. Daga wannan lokacin na fara nazarin gun da muka sauka, da kuma mutanen da ke zaune a gidan mai ɗauke da ɗakuna 5. Gaba ɗaya ɗakunan ba na Hausawa ba ne, mutanen ƙasar Mali ne a ciki, ɗaki ɗaya ne na Hausawa, shine wanda muka sauka a ciki. Ba wani gida ne mai kyau ba, domin Libya gari ne wanda jin shi ya fi ganin shi. Bayan mun yi wanka mun ci abinci, muka fita sallar Juma'a. Bayan an idar ne, Abba ya ce mu shiga wani gida da ake kira gidan Kanawa. Mamaki ne ya kama ni, domin Sabaha ma akwai gidan Kanawa. A nan gidan na ga Hausawa da yawa, domin sun fi mutum 20. Saifullahi ya san da yawa daga cikinsu, domin yawanci 'yan unguwarsu ne. A matsayin baƙi muka shiga, aka yi ta gaisawa da mutane, inda wani gaye mai suna Malam Habu ya ja mu ɗakinsa, a nan muka wuni. Bayan mun dawo masaukinmu da daddare, misalin ƙarfe 10, Abba ya ce mu taso ya raka mu gurin Abubakar mu gaisa. Bayan mun je muka tarar da shi yana haɗa kayansa zai tashi, domin dare ya yi. A nan muka shiga gidansu da ke kusa da inda yake sana'ar shi. Ɗakinsu babu hayaniya, domin su 2 ne a ciki, daga shi sai wani gaye. A nan muka ɗan yi fira kafin muka tashi muka koma masaukinmu gidan 'yan Mali. Washe gari da sassafe kowa na da gurin zuwa, banda mu baƙi, aka ce mu je gun Abubakar. Muna zuwa ya haɗa mana breakfast mai kyau muka ci, aka zauna ana hira. A cikin kwanaki kaɗan na fahimci wane ne Abubakar, kuma a wannan lokacin na gano dalilin da ya sa wasu mutane ke masa laƙabi da Allah ya biya. Babu shakka sunan ya dace da shi, domin yana da kirki sosai. Shi ne wanda ya siya mana kayan abinci, sannan ya biya mana kuɗin haya a gidan da muka sauka. Sannan ya ce duk wani abu da muka gaba mu da shi, mu tambaye shi zai ba. Kirkinsa ya kai duk inda kake tunani, domin ni ban san shi ba sai a wannan lokacin, kuma shi ma Saifullahi ba wata alaƙa gare su ba, unguwa kawai suka haɗa. Abubakar, wanda ake wa laƙabi da sunaye da yawa, mutum ne na mutane wanda baya ƙyashin yi wa kowa abu, domin yana da kyakkyawar zuciya. Mutumin Kano ne, haifaffen unguwar Gwammaja, matashi ne wanda ba zai wuce shekara 27 ba. Yana da ɗabi'u ababen koyi, domin ya san me yake yi, sannan samun irinsa abu ne da yake wuya a wannan zamani. Kar ku ji na yabe shi, ku yi tunanin dan ya taimake mu ne. Na yabe shi ne saboda ya cancanci a yaba masa, kuma duk wanda ya san shi zai baka kyakkyawar shaida a kansa. Domin shi ɗin bangon gishiri ne, kowa ya rabu da shi sai ya lasa. Ya taimaki mutane bila adadin, sai dai na ce Allah ya saka masa da mafificin alkhairi. A ɗakin da na sauka, na samu wayar wani gaye Junaidu, da ita na dinga amfani domin samun labarin gida. Tsawon sati guda muna zaune, babu cas babu as, wannan dalilin ya sa muka yanke hukuncin fara zuwa Mahatta.
Mahatta wani waje ne da matasa majiya ƙarfi ke zuwa suna kasa ƙarfinsu. Guri ne da zaka je ka zauna har Allah ya kawo wanda zai taya ƙarfin naka ko kuma wata sana'a da ka iya kamar irin su filasta, fenti, saka tiles da sauransu. Wanda kuma bai iya wata sana'a ta hannu ba, dako zai yi ya sauke kaya ya ɗora a biya shi. Wasu mutane ba sa iya wannan aiki na Mahatta, dalilin haka yasa suke kama aikin wata ana biyan. Mun kusa sati muna zuwa Mahatta, amma ba mu taɓa yin wani aiki da aka bamu kuɗi ba, domin shi kansa samun aiki a gurin da kokawa ake yi. Sorry life, wannan bakon abu ne a gona, domin a gida kasuwa nake zuwa, komai kana zaune zaka gudanar da shi. Ranar da muka cika sati 2 a Tripoli, ma'aikata suka zo kan. Ba zan manta ba, ranar Juma'a da daddare mun fito ne da Junaidu domin zuwa gidan Kanawa. Har mun kusan karasawa muka hango motoci a kofar gidan kamar ana hayaniya. A nan wasu tsofaffin Larabawa suka sha gabanmu suka ce mu koma gida, ma'aikata ne ke kame. Ai kuwa babu shiri muka juya muka koma gidan da muke, muna shiga muka sanar da abin da ke faruwa. Ai fa a nan kowa ya yi tsuru-tsuru domin neman mafita. Cikin kankanin lokaci kowa ya samu labarin cewar an zo kame cikin unguwar kuma har gidaje ake shiga. Tashin hankali ba a sama rana. Muna cikin tunanin mafita ne muka ga 'yan Mali sun ɗauko tsani sun jingina a bango suna da yake gidan ba na bene ba ne amma yana da dakin. Ni ne na fara take musu baya a cikin Hausawan gidan. Saman gidan muka tsugunna muna leƙen waje, a nan naji tsikar jikina na tashi saboda tsoro. A ɓangaren abokina kuwa cikinsa ne ya kaɗa sai gudawa. Kai na takaice muku dai a nan muka kwana. Safiya na yi sai Fullahi ya ce Muhammadu mu haƙura mu koma gida. Na ce gida ta ina kuma da wani kuɗi. Ganin zai ɓata min rai na ce kaga malam babu inda zani. Ko ma menene ai kai ne ka jajibo ni ka rabo ni da gida ina zaman zamana. Assalamu alaikum, mu haɗu a cikin shiri na gaba domin jin ci gaban labarin. Naku Afan Yerima, na gode. Idan wannan ne karo na farko da ka ziyarci channel ɗinmu, ina roƙonka ka danna subscribe kana ka danna ƙararrawa ta yadda za a dinga sanar da kai shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.